inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakon ta'aziyya kenan ga dukkanin jama'ar Kano da duniya baki daya akan dan uwa abokin aiki Kamal Aboki da Allah masa rasuwa ranar Litinin 16 ga watan Januwari 2023. Allah masa rahama, amin. Yau mun yi babbar rashi na abokin aiki Kamalu Aboki. Yau mun yi babbar rashi na abokin aiki Kamalu Aboki. Mutuwa ashe dole ne, bata kyala komawa ne, bata bambance dan wane, talaka ko mai kuɗi ne. Mutuwa ƙwarai fa wajib ne, sai ta zo a kanka. Yau mun yi babbar rashi na abokin aiki Kamalu Aboki. Kamal ka tafi shikenan, babu dawowa wataran, kowa yana hanyar nan, lokaci muke jira sannan, da an zo zararen nan sai ɗimuwa gare ka. Yau mun yi babbar rashi na abokin aiki Kamalu Aboki. Da an kira za ka je, ko ba guziri a aje, kana ɗaki ko waje, amma wanka a aje, ga makara an aje, za a kai karamunka. Yau mun yi babbar rashi rayuwa na abokin aiki Kamalu Aboki. ɗaci ne da ita, harshe fa ba ya santa, inda ta zo sai ka bi ta, ko ka ƙi ko ka so ta, ita dai falamarinta mahaɗi da wa'adinka. Yau mun yi babbar rashi Rayuwar duniya na abokin aiki Kamalu Aboki. guduna ta yafi harsashi, zuwa ɗan adam mai numfashi, kamar an yi babbar rashi, abokai sai farar rashi, musamman uwa masoyiyar shi, mai addu'a mu aika Yau kamar. mun yi babbar rashi na abokin aiki Kamalu Aboki. Wata ranar Litinin ina zaune a ɗaki, bakin saƙo ya riske ni, nan take na ga postin ɗin rasuwar Kamalu Aboki. Yau mun yi babbar rashi na abokin aiki Kamalu Aboki. Sai na ɗau wayata na kira da more Abbas, baban tinkiya amman yuza bizi ya sanya, sai na ƙara yin shawarar nambar baba zabi. Yau mun yi babbar rashi Rayuwa na abokin aiki Kamalu Aboki. aiko na taki sa'a da tairigin ya ɗauka, da ke tambayarsa sai ce bai sani ba, bari dai ya ɗan tambaya domin sanin gaskiya. Yau mun yi babbar rashi na abokin aiki Kamalu Aboki. Bayan daƙiƙu 60 sai kiran zabi ya shigo, yana mai faɗa min rasuwar ashe haka ne, inna lillahi na furta da na sauke wayata. Yau mun yi babbar rashi na abokin aiki Kamalu Aboki. Fatan gafara Allah ga dukan musulmai jimla, aka yafe ya dalla zunuban da muka kulla, anta al-gafur ya Allah, domin annabi na Muhammad. Yau mun yi babbar rashi na abokin aiki
babban rashi na abokin aiki Kamalu aboki. Yau